Barka da zuwa. Wa kika ba waya? Nan na kawo gyaran waya. Ni dai ba ni kika ba gyaran waya. Oga wata ce nan take magana. Menene wace ce? Wata ce wai ta kawo ma waya. Yaya? Gyaran wayan da na kawo ranar. Gyaran waya? Gyaran wayan da na kawo. Mu baki kawo mana gyaran waya ba. Kan kika kawo ba shi da kin ga wannan gurgu ne. Yawwa in dan faran mu kuma zaki mun ku karfin ki. Kamar ya jamfara. Ina ba waya da mun waya. Yarinya mun ku karfin ki wallahi. Ga ko ba ciki balle da ita. Girman Allah dan fara. Yawwa. Dan haka ni wallahi sai kun nemo mun waya. Kin ga ni nan? Ba wanda ya sai zo mana zara. Bin ya dagwalle mu mun da ote na mun ya dagwalle mu kwai daidai. Wallahi bar yaya kun san ko ni wace ce? Wace take? Karan ka tafiya ma irin kike. Abin da zaki. Haka kuka ce? To wallahi za ku gani. Wallahi sai kun nemo mun waya. Da abin da zaki. Wallahi sai kun. Kuma baki sani ba mun fi karmin yi. Za ta tana wannan can banza gudan nan. Ka sai da wannan. Na sayar mana. Aikin banza aikin wafi mun cinye wannan. An cinye. Shiga. Ka sai da. Na sai da ta mun. Aikin banza. Ya kudin ta bada ta yarinya ma ta zo ta mai dan kalamai na ba na ba ta kudin wayar aikin ba za ki wofi lafiya waye shi wannan waye shi ke bai san ke kuko ke wace ba wallahi na fara ni shi an to ɗan hadda mari na mariki wallahi mari da ya a nan wurin mu je ki hake zai mara gaba ki da gashi nan wai ni ba ka ta magana da shi wai Allah bai